ƙara dannewa sai dot. Kamar yadda kuke gani ga n ta fita, wannan shine hanyar da za ka yi ka sami 1 million ta wannan bangaren, wanda shi ma kullum suke bada kamar da suke bada wancan na 5 million din. Wa rahmatullahi barakatuh abokai, barkamu da wannan lokaci. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka yadda za ka yi ka samu 6 million na Hamstart Combat wanda suke badawa kullum, wanda na san wasu sun sani wasu kuma iya na 5 million suka sani. So duk da dai cewa na yi bayani a channel ɗina ta Telegram wanda na wa mutane bayani akan cewa zan nuna musu yadda za su yi su fara samun wannan 1 million din, su hada da na daily combo ya zama 6 million. So yanzu bari an fara nuna na shi 1 million din wanda yana bangaren NFATF, wannan bangaren dama na sama. Idan ka duba zaka ga NFATF, sai ka je ka taba wajen so uku da sauri kamar haka. Kana taba zaka ga background din ya sauya ya koma ja. So haka kuma ga 1 million din wanda ita zaka nemo kai claim. So kafin ka ci wannan 1 million din akwai hoto da dole sai ka kalli wannan hoton kafin ka fara cin wannan 1 million din, saboda dole sai da wannan hoton zaka iya yi, saboda akwai alphabet da zaka rubuta a nan na ton, kuma da sanin wanda ga yadda zaka yi ka rubuta dai. So idan a YouTube kake kallo na ajiye link ina na channel ina na Telegram, domin a can zan daura hoton, ka je ka samu hoton domin ka kalli yadda yake. Sannan idan a TikTok ne na ajiye a saman bio, shi ma ka danna zai kai zuwa Telegram group ina domin ka samu wannan hoton ka yi amfani da shi. So yanzu abin da zamu yi, domin bari nuna mana yadda hoton yake. So yadda hoton yake kamar yadda kuke gani, ga hoton yadda yake. Kun ga abin da zamu nemo, gashi nan ton zamu nemo, kalmar ton din nan, kuma ga t yadda take zaka danna minus din nan so daya, sannan ga o zaka danna minus so uku, sannan ga t zaka danna minus da dot guda daya, wanda kuma ana so da sauri ne zaka yi. Yanzu bara mu koma zuwa cikin Telegram. So kamar yadda kuke gani gashi nan na dawo cikin Telegram. Abinda zan yanzu domin samun wannan alphabet din na wanda na je nuna mana hotonsa, shine zan danne kan jikin wannan shi Hamstart din. Ina dannewa, kun ga gashi nan kalmar T ta fito, sai kalmar O, wanda idan ku duba hoton, bara na yi minimizing ku gani yadda hoton yake. So kamar yadda kuke gani ga kalmar T, ga kalmar O minus kwaya uku ne, ga kalmar T minus ɗaya da dot ɗaya shine. To bara mu koma cikin wannan. Yawa ga na T, kun ga kalmar T ta bayyana, sannan sai na O wanda na ce minus kwaya uku ne. Yadda zaka yi ka samu kuma danne jikin shi zaka yi, kuma kana dannewa ya zama da sauri, zaka danna so uku haka. Kun ga O ta fito, sannan sai T wanda shi ma zaka danne so daya, sai ka taba shi ya zama dot ya fita. Yanzu bara mu danne so daya ku gani, sai in taba shi ko ya fita. Ban danna da sauri ba, bari in ƙara dannawa T, kalmar T, sannan sai in ƙara dannewa, sannan in ƙara dannewa, sannan haka, sannan sai in ƙara dannewa sai dot. Kamar yadda kuke gani ga n ta fita, wannan shine hanyar da za ka yi ka sami 1 million ta wannan bangaren, wanda shi ma kullum suke bada kamar da suke bada wancan na 5 million din. Koyi sai ka danna take the price din. Wannan shine yadda za ka yi ka sami 1 million din. Yanzu bara mu koma wancan wanda muka saba, shi ma mu je mu sami 5 million din. So abin da za mu yi shi, wannan daman kullum wajen mine muke danna, sai kai ga kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan hannaci na farkon ma gashi nan. So amma zan nuna muku yadda aka yi na cisa, shine yana bangaren market. Wannan wajen kenan yana bangaren market. Abinda zaka yi, zaka dan ja kasa, mai yiwuwa zaka zo ka samu naka da kwado a kulle, kuma amma ko da ka same da kwado a kulle, a daidai wajen nan da kuke gani zai ga muku abinda za ku je ku nemo, label nawa za ku nemo kafin ku same shi ya bude muku. So zaka je ka nemo label din da kake so, da za su sama domin ka je ka bude. Sannan sai na biyu wanda yana cikin PR and team din nan wajen kenan, yana wajen nan, shi ma za mu je mu nemo sa. So shi na biyun bara mu nemo sa mu gani.
So na biyun gashi nan shi ma gashi nan da kwado a kulle, wanda ni ma gahi nan nawa a kulle yake, kuma kamar da kuke gani gahi nan sun ce sai na nemo IT team level 3. to yanzu bari in ja sama domin in nemo IT team. Kamar da kuke gani ga IT team nan, so yanzu kuma level ɗinsa 0 ne, sai na nemo level 3 sai in danna so 3 shine level 3, zan upgrade nashi. So kamar da kuke gani gashi nan na samu IT team level 3, kamar da kuke gani level 3 din ya samu. Yanzu zan koma domin ku ga wancan ya bude Q team din nan, gashi nan ya bude, kamar da kuke gani gashi nan ya bude mun, ko danna zan yi. So gashi nan na samu, so na samu na biyu, card na biyu kenan, second card. Yanzu sai na ƙarshe wanda shi kuma na legal. So na ƙarshen nan shi kuma shi ma a rufe yake, amma ana buƙatar sai na yi referral ɗin mutum ɗaya. So wannan shi yana da matsala, ko da kana da referral ɗin mutum 50 ne ko 100 ne, dole sai ka nemo wannan na ranar kafin ka samu ka ci wannan tax ɗin. Gashi nan na Lasis Japan shi za ka nemo. So gashi nan yanzu dai a halin yanzu ban da referral, da ka nemo referral shi za ka zo ka danna, kawai zai buɗe ma ka samu wannan 5 million ɗin. Idan ka haɗa zai baka 6 million da wancan wanda muka ci ta farko da wannan shine hanyar da za ka yi ka ci 6 million na wanda suke bada kullum. Kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka na liking, sannan ka yi sharing ga sauran abokananka domin su ma su amfana. Thank you.